da muka ce muku Najeriya da Nijar nan duka ɗaya ne, wasu daga ciki wasu don gindin uwar suke cewa ba guda bane. Kamar yadda muka faɗa Najeriya da Nijar ɗaya ne. Najeriya da Nijar ɗaya ne. Abinda shugaban ƙasar Nijar ya faɗa, ya ce gashi nan, ya ce suna goyon bayan Najeriya, babu wani makami wanda Donald Trump zai halbo ba su kakkaɓo shi ba sararin samaniyar Nijar. Kuma shugaban ƙasar Nijar ƙara nanatawa cewa ba zai zuba ido ba za su zuba ido su kalla a yaƙi Najeriya ba, saboda Najeriya ƴan uwansu ne. Amma sai ka ji waɗansu jahilai sun ce a'a daban-daban ne, ba ƴan uwa bane. Wannan dangantakan fa tsakanin Nijar da Najeriya fa ba ƙaramin dangantaka bane. Ku da kuke ihun banza a rezo sosiyo kuna ta zage-zagen juna, to gaci nan abin da shugaban ƙasa ya faɗa, ya ce ƴan uwansu ne kuma ba za su zuba ido a kai wa Najeriya yaƙi ba ta ba. Duk wani makami wanda Donald Trump za ta yi, za su yi ƙoƙarin ganin sun kakkaɓo wannan makamin daga sama. Kenan a nan za ku gane in kuna da hankali, idan an ce Nijar Najeriya, idan an kira Nijar Najeriya, in an ce ɗaya ne, don Allah ku bar jayayya. Saboda mu ɗan uwan juna ne. Yau idan mu ɗan Nijar an ce za a cutar da arewacin Najeriya, to Nijar ake nufi. Nijar ake nufi, ina arewacin Najeriya ina Nijar. Tunda in yaƙin musulmi duka mu musulmai ne. Amma sai ka ga waɗansu jahilai daga cikinmu wanda ba su sani ba, wasu wawa sai ka ji a'a mu ba ɗaya bane, Najeriya daban Nijar daban kaza duka kuna ta haukan banza haukan wofi don gindin uwarku ba ku san abin da kuke yi ba. Wannan abun da haɗin kan nan yana da daraja, da ashe ƙasashenmu na Afirka suna da haɗin kai all ɗinsu, kamar yadda marigayi shugaban ƙasa Kaddafi Allah ji ransa da rahama ya so ya haɗa kan Afirka, ya haɗa kuɗi ɗaya komai ɗaya, da mun wuce wannan duka. Amma rashin haɗin kanmu shi ya kawo muna a watsi muke, ba wata ƙasa wanda take da ƙarfi a Afirka, kowace kawai tsaba ce. Don haka mu ma muna shirye ku gaya wa Donald Trump arewa, wallahi muna nan a Nijar bakin boda, mu ma muna shirye za mu ɗauki makamanmu na kori da baka don uwar shi, mu fara cin fatattakan sojojin nan na ƙasa don uwarsa, tunda ya ce zai shigo da sojojin ƙasa don gindin uwarsa muna da kori da baka. Za mu fatattaki sojojin Amurka, ku gaya wa Donald Trump don gindin uwar shi, mu muna nan wallahi za mu kakkara su da kori da baka, saboda ba za mu zuba ido ba ya yaƙe mu. Za mu tashi kwanmu da ƙwarƙwata mu yaƙi sojojin nan na ƙasan, wallahi na saman ne ba za mu iya da su ba. Tunda gwamnatin Nijar ta ce za ta kakkaɓo na saman, to mu na ƙasan za mu kakkaɓa insha Allah, da izinin Allah. Kawo mikro. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Ci gaba da magana. To, shinkafa ce wadda nan muka noma, kamar gargaɗin da Firizan Cani ya yi na manoma su tashi tsayin daka su nomi shinkafa. To shi ne wannan kira da yi mun saurare shi da kyau, kuma mun tashi tukuru mun saurari kiran Cani, kuma muka gwada wannan, muka ga lalle shinkafa ce. Shekarar nan ta bana da muka yi ta, insha Allahu shinkafa ce mun kai, kuma ba ƴar kaɗan ne ba. Shi ne na farko da mun kai, kenan yanzu mun yi isiye mun gani shinkafa. Yanzu abin da ya rage, yanzu kawai mutane duka kowa ya gane shinkafa ce zai faɗo. Abu guda ne wanda muke so magabata har zuwa ga Firizan Cani su kawo mana goyon baya. Mi a goyon baya, mu aiki gare mu, amma ba mu da kayan aiki. To wannan kayan aiki kuma dole sai an gama da ku. To shi ne wannan muna bara gare ku bisa ga wannan noma da mun ka tunkara na shinkafa. Muna son a ba mu kaya isashi, daga taki zuwa magunguna, zuwa ruwa, zuwa wannan kama in aka ce kamar mashin hakan ga wadda za a suka. Duka da to insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'ad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka
na TikTok ina maku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yawmal ithnaini, yau litinin ci, ma'ana landi 13 ga wata na 5 na musulunci Jumada Ula, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 3 ga wata na 11 ainihin wato Nuwambar miladiya 2025. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan bidiyo da kuka kalla tare da ni yana ɗaya daga cikin bidiyon ziyarar da aka gabatar wato a shekaran jiya a shekaran jiya wato rassamdi, ziyara wadda mai girma gwamnan jiha Colonel Major Suleiman ya gabatar tare da tawaga ta ade da prefe da daraktoci da conseil consultative da sarwan mukarrabai. Wannan wuri da kuke gani Anekar, wato wannan shine damken Anekar wanda ake kamun kihi, wanda aka kashe kusan miliyar 3 aka yi shi. To yanzu mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani ya ba da kusan miliyan 900 da wani abu domin a gyara shi. To kuma akwai iri na shinkafa da aka aika masu wanda suka yaho wannan iri, ita ce shinkafa kuke gani yana nunawa su yi nomanta sun gwada tana yi, amma suna da ƙorafi wanda ya kamata su kai ga magabata domin a kama musu ta ɓangaren taki da abubuwan da ke sayyawar a ci amfanin noman rani da damina. To alhamdulillah, a wannan gaba muke sanar da wannan lattizo cewa insha Allahu kukanka zai zo inda ya kamata. Mai girma gwamnan jiha ya saurare ka, kuma saƙo zai zo inda ya kamata ya zo domin a kama muku. Dama wannan yana ɗaya daga cikin ƙuduri na mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani na ba da tsaro ga al'umma, na kiyaye lahiyar al'umma ta ɓangaren likitanci, ƙosar da al'umma ta ɓangaren noma da kiyo, ilimi. Wannan abubuwa ne waɗanda mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani ya sayya a cikin ƙudurinsa na ayyukan ƙasar Nijar, wanda insha Allahu shi da kansa ya ce al'umma su tashi tsaye su yi noma, har ya kawo kuma irin shinkafa ya baiwa manoma, ya ce su su gwada su gani. Kuma alhamdulillahi kowane yanki a Nijar inda aka yaho wannan shinkafa ta yi kyau. Muna gode ma Allah, kuma muna ƙara gode masa da ya taimake mu da wannan zaratan jaruman jagorori da suka sa abin da ya dace a lokacin da ya kamata ga talakawa. Muna miƙa godiya ga Allah maɗaukakin sarki, kuma muna miƙa godiya ta musamman ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani da ya tsaye daka don gani ya shahe kukan talakawan Nijar akan duk abin da ya shahe haƙoƙinsu. Noma yana ɗaya daga cikin abin da ke sayyawa ƙasa ta ci gaba, da haka manoma a zame damce kuma a ci gaba. Insha Allah wannan gwamnati mai albarka a cikin ƙudurinta akwai noma na shinkafa, noma na alkama, noma na dawa, noma na hatsi, na kaza. Gwamnati za ta ci gaba da taimaka ma talakawanta domin a ga abinci ya yalwaci ƙasar Nijar, har a koma ba da dama ana fita da shi ƙasashen waje. Wannan kuma insha Allahu nan da wasu 'yan lokuta babu magana wai abinci a Nijar, sai dai a fitar da shi ƙasashen duniya, a zo a sayar da shi yanda ake yi a ƙasashen duniya. Wannan shine abin da muke guri. Kuma dama manoma ko da wani lokaci ƙorafinsu ta ɓangaren shinkafa bai wuce taki ba, bai wuce abin nan kayayyakin aikin shinkafa irin mashin na sussuka da sarwansu. Wannan kaga abu ne wanda yana taimaka ma manomi, kamar yadda su ma mutanen da ke kamo kihi a nan Anekar, gwamnan jiha ya tambaye su kamar adadi nawa suke kamowa a sati, suka nuna suna kama kamar kusan abin nan ton 25 ton 20 na kihi
ana gani kamar kilo 1000 nawa, wanda suna da yawa kilannin ne waɗanda aka kamowa. To wane matsala ke gare su, suka yi korafi suka ce matsalar da ke gare su shine kakin su kawo kihin nan gari wani ya lalace. To a wannan lokaci gwamnan jiha mai girma Kolonar Major Suleiman ya ce musu insha Allah za a kokari a sama musu mota ta firigo wadda za ta rika ɗauko wannan kihi da rika kawo shi a cikin gari ana sayar da shi domin a samu amfani wannan gulbi. To wannan kaga shine kokarin da waɗannan magabata suke yi tun daga sama haƙar. Kowane daga cikinsu abin da yake kokari yake guri a faranta rayuwar talaka. Talaka ya ji daɗin wannan mulki, talaka ya ji daɗin ƙasarsa, talaka ya ji daɗin arzikin ƙasar Nijar. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki, muna ƙara gode masa da ya taimake mu da tsaro mai albarka. Yanzu a Nijar muna cikin tsaro da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ga abinci ko a wani ɓangare ya riga ya kai, kuma magabata sun kama ayi noman nan na damina, kuma ga noman rani nan magabata insha Allah kuma za su ci gaba da kamawa domin a gabatar da waɗannan ayyuka a cikin salama. Muna isa jinjina ta musamman ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, kuma muna masa addu'a da fata alkhairi. Allah ya tsare sa, Allah ya kiyaye muna shi, Allah ya karfafe sa, Allah ya kare muna shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa irin su maras dalili da suke kai kawo suna haushi a cikin al'amarin ƙasar Nijar. Allah ka tsare ƙasanmu, Allah ka tsare shugabanninmu, Allah ka tsare mu kanmu daga makircinsu. Maƙiyan ƙasar Nijar na bayyana da na ɓoye Allah ka karya su. Maƙiyan ƙasar Nijar na bayyana da na ɓoye Allah ka karya su. Maƙiyan ƙasar Nijar na cikin gida da na waje Allah ka karya su. Maƙiyan ƙasar Nijar na cikin gida da na waje Allah ka karya su. Maƙiyan ƙasar Nijar waɗanda suke ƙirƙira ƙarya suna jinginawa ga ƙasar Nijar da waɗanda suke ɗaukar sirrukan ƙasar Nijar suna wotsawa, ya Allah ka tona musu asiri duk duniyar da suke. Idan cikin gida suke Allah ka tona musu asiri, idan suna riƙe da wani matsayi Allah ka raba su da matsayi, Allah ka kare ƙasar Nijar da al'ummar ƙasar Nijar daga makircin su bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.